Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ashe Allah ya yarda to sai kumar mazo gaske ga dan Abubakar ya taso jirgin fito wurin talakawa. Atiku Abubakar ne mai damarar shiri dan baiwa, ka zama takamar talakawa, ka zama jijjigen talakawa, ka zama firgicin yan banza, ka zama firgicin yan wawa, zaki maji kira dan baiwa. Atiku Abubakar gwarzo Allah ya kara daddafawa, zabin matu 19 kai zaka shugabanci kasata. A jami'ar wuce PDP ne ma ku taimata fawa. Atiku gai da babban haske da maliya ake mata ke da jami'a muke ba sake authority kasa ba noke. Atiku Abubakar ne mai tafiya cikin inganci. Atiku Abubakar zaki mulkin mu zai rike mu da yanci. Atiku Abubakar gwarzo zai yi rubo cikin adalci, da Hausa Igbo da Yoruba baya shirin yayo bambanci. Kai ka matsa wa mita da kulle zo ka rike mutum da hali, manta da mai shirin maka balli al'amuransa sun zama kwale, ba shi da wani sauran kauli. An yi firamare election waye yi nasara ba kai ba, cikin kasar mulungu da sako waye ake faɗi ba kai ba. Ai nasarar ka ta gigita so sun rasa ya kai hakan nan, ai ta ko ina ka fi su mahasadan ka sun